Ya ne? Tun ɗazu mun zo ya tunani kake me yake damun ka ne? Wallahi kawai ɗazu muna zaune ne kawai wata mata ta zo wuce mai ciki kawai muka ji an ce sanu na waiga ban ga kowa ba ashe wai ɗan cikin ta ne yake min magana kawai sai mata ta juyo ta ce la ai kai kama ne da uban shi. Kai to kai wannan Allah ya tuba a ƙarshen duniya wani abu ne. To mu a Kaduna za mu taho mun je Kaduna za mu taho Kano. Wa ashe direban tun a Kaduna ya mutu. Sai da muka zo nan gidan mai na wajen gadan Lado za a sha mai wata direban da aka yi an taɓo direban za a ce na nawa za a zuba wai a shi ya mutu ba. To shi ne ana ke gawa wannan a ƙarshen duniya ba